amma da malami za a je a ce wai to shikenan a yafe musu a yi haƙuri. To wanda suka kashe mu uba fa, wanda suka kashe mu mata fa, wanda suka kashe mu yaya fa, wanda suka kwace mu dukiya sun mai da su talaka, sun mai da su yanzu ba su da komai. Su kuma fa me gwamnati ce musu? To malaman mu gaskiya malaman mu sun daɗa sa al'umma sun lalace zan ce gabaki ɗaya billahi lazi kuwa. Malaman mu ba wallahi zaka ji malami da shi ne wai ake zuwa a ce wai ana sasanci da ɓarayi. Yan fashi fa sun kashe ma mutum uban shi. Wai an je an sasanta da su. Ya an sasanta da su to shi wancan ka biya shi wanda aka kashe ka biya shi diya? Ina wani abin nan a wajen? Ai wannan zalunci ne. An ma mata fyaɗe, an kashe yara ƙanana ga su nan. Ba su ga an je masallaci an ƙona jama'a a cikin masallaci. Amma ka zo ka ce wai waɗannan ne kake sasanci da su. Sasancin mene? Sasancin da bari in baka misali. Alal misali yanzu a ƙasarmu na Birnin Gwari an ce a yi sasanci. Kuma haka ne. Amma me sai su tashi sai su je ƙasan Katsina ko ƙasan Zamfara. Sai su yi ta'addancin su. Sai su dawo Birnin Gwari. Su san cewa ba za a yi musu komai ba. Tudun min tsire zama yanzu Birnin Gwari. Yanzu ji nike kwanaki an ce sun je ko jihar Niger ne sun je sun yi wani ta'addancin. Da suka dawo kawai suka samu wani hakan nan a gonan shi suka harbe shi. To ina amfanin wannan? Amma da malami za a je a ce wai to shikenan a yafe musu a yi haƙuri. To wanda suka kashe mu uba fa, wanda suka kashe mu mata fa, wanda suka kashe mu yaya fa, wanda suka kwace mu dukiya sun mai da su talaka, sun mai da su yanzu ba su da komai. Su kuma fa me gwamnati ce musu? Gaskiya ina kira ga gwamnati ta duba wannan al'amari. An taɓa yin wannan sasancin da su lokacin gwamna Masari a Katsina. Amma me zai faru? Tun ma kafin shi Masari ya bar gwamna sun ci gaba da yin abin da suke yi. Saboda haka malaman mu su ji tsoron Allah, su dinka faɗin gaskiya abin da ya kamata. Me Allah ya ce? Me Annabi ya ce? Amma ba ka zo ka kantara ma mutane ƙarya ko kunya ba ka ji. Malaman mu su ji tsoron Allah. Wallahi su ne da yawansu suke jawo mana masifin da muke ciki. Saboda me sun kauce ma abin da Allah da Annabi suka ce. Suna faɗin son zuciyarsu. Ina za mu zauna lafiya? Je ka sun ce ba sa kuka da kuɗi. Amma kai da ni da hankalinmu da wayanmu mun san ba zai yiwu haka nan ba. Su da kansu 'yan ta'addan suke cewa ana ba su kuɗi ba wai wani ke